Ka ga tashi. Ko dan farau din nan ka dan ji dama. Kan ne na takura mu. Sannu. Maguri. Wallahi kaga jiya fa tare da kai muka je filin bal fa. Amma kaga yanayi na rayuwa ka san abu sai addu'a. Ya jikin? Sarki. Ubangiji Allah ya tashi kafadinka. Allah ya sauke. Kura ka kawo ni. A'a, iko sai lillahi. Ka san haka Allah yake ikonsa. Kafa ka shaka. Ban gane karin shaka. Saboda bakin hali ne so nawa gidanku ba gidan bane? Duk abin da nake nema gidanmu nazo gidanku za mu. Kai zo nan muna zuwa gidanmu ka kato ka ce. Sai kai dan na kafa ka shafa. Ka raba da bakin ka Allah sai na sha. Duk abin da kake takama da shi kai. Kai ba abokina bane? Ha zaka nan. Ba Allah nan. Ta yi dama fura. Ka san me yasa na hana kashin furan nan? Bakin ciki. Wannan matan ta samun shinkafa bera a ciki. Saboda in sha mutu. Na sani zan sha amma gashi ka dauka ka sha. Shine ba ka ga mu. Ka sani. Shine ba za ka ga shinkafa bera ka samu saboda mugu ne kai. Kai ba ka da lafiya sai lahira salama da ku. Ni ka zama lahira salama da ku. Wallahi ta dai Allah sai kai. Allah sai na dura ma wallahi tallahi sai na dura. Allah sai na dura. Kai wasa ne ke ma. Allah. To sha an gani. Banda abun kamar lafiya aka kawo min fura ya sha. Tun safe ban ci komai ba. Allah. Ka zo ka dauka ka sha. Kai haka ne ke ma? Wallahi na ji da ma sha ban mi. Shinkafa bera. Ta mai tsani. Wai ka ƙara sha? Ni ne ce ma mutuwa da ke so in. Ni ma mutuwa ba.